Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Rigima ta ɓarke tsakanin wasu manya-manya da ke cikin ƙasar nan, wanda ɗaya daga cikinsu ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma tsohon sarkin Kano wato Muhammadu Sunusi na biyu, wanda shi ne Khalifan Tijjaniya na ƙasar Najeriya gaba ɗaya. To yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Mai sauraro, idan yau ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyara. Mai sauraro, din irin fuskantar da kai wa bidiyon nan, ka dangwala mana lakin ka yi comment na abin da ka fuskanta da wannan bidiyon. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, faɗa ya ɓarke tsakanin mutanen guda biyu. Wannan faɗan ba akan komai ake yin sa ba, face akan kujerar mulki. Wannan kujera ta mulki dai ba wata kujera ba ce, face wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake kai a yanzu, wato kujerar shugaban ƙasa. Kamar yadda ka sani, tsohon sarkin Kano wato Muhammadu Sunusi na biyu yana fafutukar neman kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP, yayin da ya ce ya lura mutanen nan gaba ɗaya ba su da wani imani a zuciyarsu, face wahalar da talaka da suke yi, abin da ya sa zai fito takarar shugaban ƙasa domin ya samu a kai magaci, saboda waɗannan mutanen ba imani ne da su ba. To mai sauraro, yanzu dai za ka ji irin furcin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai ya ce, in dai tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ne, wannan mutumin ba za mu taɓa barin shi ya mulki ƙasar Najeriya ba, saboda irin halinsa. Wannan hali dai kowa ya san wannan halin da ya sa aka kore shi daga sarkin Kano. Wannan hali dai talakan Najeriya gaba ɗaya ya san shi, saboda wannan halin nasa ba za mu taɓa barin shi ya mulki ƙasar nan ba. Furcin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan.